Wange mutamne himmanci a gare ku, amma kafin nan idan ka sa wannan ne ruwanka na farko wannan ta shafa mu, ku mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne zaran mun ɗora muku da wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa. Ba iya wannan shirin na fim ɗin irinsu ba, har sauran fina-finan comic baki ɗaya za ku ga muna yi muku iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu, duk dai don mu ga mun kawo muku duk wasu abubuwa da muka tabbatar da za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar, su faɗakantar da ƴan kallo da kuma saurare. To shi ya sa nake cewa da an ka san wannan ne ruwanka na farko wannan ta shafa mu. Ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment. Ta nan ne zaran mun kawo muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu da muka tabbatar da za su ilmantar kuma su nishaɗantar, su faɗakantar da ƴan kallo da kuma sauraro. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na bibiyan mu da kuma ƙara jajircewa da kuke na ba mu haɗin kai da kuke na jin duk wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya. Da ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zarar mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode matuƙa ƙwarai da ƙara ba mu haɗin kai da kuka yi da ƙara bibiyan mu da kuma jajirce mana da kuke na jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Kuma a shirye muke da mu ci gaba da kawo muku dukkanin wasu shirye-shiryen comic baki ɗaya, ba ma iya wannan ba, har sauran fina-finan comic duka. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke mana a koda yaushe.